in ka mu'amalance su a cikin al-yahud wa an-nasara musamman idan ka je kasashen da aka ci gaba tsakani da Allah akwai waɗanda suke da kwatanta adalci da kwatanta zaman lafiya da kyautatawa musulmai duk abin da kuka bukata za ka ga za su taimaka muku iya gurgure ni misali ina iya tunawa time da na tafi turai lokacin da na tafi karatu na degree na uku naje na samu a daidai lokacin babu wani masallaci da ake sallan juma'a kawai sai wani dan prayer room ne an yi an tashi sai a dan nada abubuwa sai su shigo su yi muka hada kai da wasu dalibai nace to is good a dai masallaci muka tafi wajen shugabannin jami'a shugaban jami'an ba musulmi bane muka ga masa ga bukatun musulmai ga adadin su ga kaza kaza shi ya fita ya wuce gaba a nemi wurin da za a samar da masallaci a wannan jami'a din kuma cikin taimakon Allah ban kai wata hudu ko biyar ba muka samu wurin Allah ya jarrabe ni da yin limanci har na kammala in tafi kuma har yau masallacin yana wurin duk kokarin da muka yi na samarwa inda ba mu samu hadin kansa ba da bai yi ba amma shi ya wuce kuma ran da za mu bude masallacin sai gashi shi a can akan ce president wa jami'a ko abin da yake ba da haka shi da kansa yazo wajen yayi ta mun tambaya akan masail na addini muna discussion da shi yace in bashi amsa yayi tambaya kaza da kaza da shi da team din sa amma na ga tsayawarsa ta hakika akan ya za a samar da masallacin wasu ababe da muka tashi da aka samu wurin muna tara kudin ya za a gyara kafin mu an kare ce to ai jami'a za ta gyara muku ita jami'ar a turai ta fara cire kudin ta samar da abin da muke so a wurin amma gabanin nan shekaru da aka yi ba a samu wannan ba to kaga shine adalcin addini bai ce dukkanin su ba sai yace waddat fa'ifatun min ahlil kitab shi musulunci addinin adalci ne wannan a cikin su kuma akwai wanda burin su shine musulmi sai ya bar musulunci ana kuma samu yadda aka samu wasu wanda bai dame su ba suna adalci akwai wanda kuma burin su kenan wanda kuma wannan masu burin su suka fi yawa musamman in kana yawo a duniya ko kana shiga manya-manyan taruruka ko Allah ta'ala ya baka damar hawa kan wani wuri mai dan daraja to zaka iya gane yayi ake kin musulunci wani duk duniya abin da ya tsaya da kai shine kasancewarka musulmi duk abin da kai a wurin sa ba daidai bane duk ingancin abin bai yi ba kuma duk alkhairinka a duniya zai kawar da kai kaman bai gani ba duk kuma abin da za a faɗa akan ka komin ƙaryarsa da rashin inganci shi kuma a wurin sa daidai ne me dalili ne finka dai kai musulmi ne wannan yasa duk wanda bai da riko da addini ko bai da ilimi a yanzu dole sai ka ga zama nominal musulmi shine kawai shi musuluncin sallah biyar ne in ya zauna ya shiga dan taro ana dan taba giya shi ma dan da bi ka dan ya kurba bai dame shi ba ya zama dai yadda ake so haka zai sai a waye gari a raba shi da ruhin addinin gaba daya sai ya zama papa lolo in baka ganshi a masallaci ba ka gane musulmi ne a kasuwancin sa ba addini a ofishin sa babu addini a mu'amala babu addini wallahi al'azim in dai wai kana mu'amala a sama riko da addini iya da wahala abinda nake ga muku ran da Allah ya jarbe ku za ku gane haka yana da tsananin wahala ka rike addinin ka in mutum bai da hakuri karantar da addini ma ba za ka iya yi ba ba ma karantar ma ai yayi girma kama yi shiga ta addinin ba za ka iya yi ba ba za ka iya yi ba abinda nake faɗa ran da Allah ya jarbe wasu da wata dama za ku fahimci wahalan abun wannan shine asalin zamanin da manzon Allah yake gaya mana cewa ya'ati 'alan nasi zamanun ya'ati 'alan nasu zamanu sabr alqabid ala dinihi qalqadid ala aljamr hadisin iya tirmizi hadisi na 2260 annabi yace wani zamani zai zo muku wanda ya riko da addini zai zama ya riko kaman da garwashin wuta ne in kai riko da addini ko kana malamin makaranta ko kana wani director a wata ma'aikata ko kana kaza in dai an ga kana da addini mitin ma ake zuwa ayi a gaya za ayi a maka sharri ko a cutar da kai me laifin ka dai shine waye ce ka rike addini kuma kai ka kai wannan matakin so irin wannan tsoro da barazanan idan har baka fahimci addinin ba to wallahi dole ka barar da shi shi yasa ba kowa ne yake samun dama ya kai wata dama ta sama kuma ya riko da addini ba sai mai hakuri wani baya iya tuna shi musulmi ne sai iya neman taimakon musulmai in ya samu taimakon su suka masa abin da yake so ko kuma iya neman ƙuri'a suka bashi daga na yarabu da musuluncin sai kuma ran da yazo neman taimako in ba haka ba ba zai yi ba gabanin da kai kujerar da nake kai yanzu ta kasa da ita ma da zauna akwai lokacin da ana dora ni
wanda suka fara kira na mutane ne na gamsu da su kuma wallahi bisa ga duk abin da ya bayyana ido na wallahi mutanen kwarai ne kuma mutane da suke kaunata don Allah nasiha su ta farko shine mallam ba za a bar karantar da addini ba nace a a ai abin da zai sa a bar karantar da addinin gara a bar abin shi kansa ba yadda mun ce musu ku yi hakuri ita wannan harka ta Allah ita ce tabbas kuma da ita ake neman aljanna shi yasa kaga duk yadda ake cike ba mu bari ba akwai wadanda kuma duk randa za su ga kun karantar da addinin hankalin su sai ya tashi kuma za ku karantar ba ku zagi kowa ba ba ku yi kowa kazafi ba ba ku yi kowa sharri ba bal ma cewa kuke a zauna lafiya ku yi wa al'umma addu'a ku yi wa ƙasa addu'a in kai wa Najeriya addu'a ai duk dan Najeriya shiga cikin addu'ar amma ba haka ne dan adam yake so ba wanda bai so musulunci a a ka aje addinin ka zama dan duniya in ma baka zama dan duniyan ba to shi sai ya kokarin duk wani abin da zai yi sai ya lalata ka haka bai ta ma ba a nasara da wanda ya rike Allah ba a nasara a kansa sunna ce ta Allah in ka rike Allah to Allah ta'ala zai taimake ka amma wayanka bai isa yi ba so riko da addini yana da wahala kuma ba fa wai sai kana kujera ta ilimi ko kana ta mulki ka kai sarki ko gwamna ko kaza ba ko me kake in ka rike da addini sai kai hakuri